وبركاته. za ga bakwar fiska a makaranta daga sama ko da yake a makaranta ba bakwar fiska Maulana ya yayi bako jiya Sheikh Abdulrahman Umar Bagarawa daga Sokoto kuma matashi wanda za iya cewa a matasa a yanzu masu shekarun sa to watakila ba wanda ya san shi bai san nabiyun shi ba wanda ya san shi kuma ya san abin da yake dauke da shi to bai san nabiyun shi ba saboda haka Maulana ya nemi ya zo ya sharafa wannan makaranta da gabatar da karatun Sahihul Bukhari wanda ake gabatarwa a yau kuma alhamdulillah ya amsa ni kuma na zabe yin dan wannan takaddimin saboda ƴan uwa za su ga bakwar fiska dan uwa ne matashi ana cewa dalibin ilimi ya kamata shi a ce mishi malamin ilimi amma dai za a ji abin da yake dauke da shi wanda kwadayin wannan ya sa Maulana ya nemi ya zo ya sharafa wannan makaranta dan yayi musharaka cikin wannan aikin alkhairi na wannan makarantar hadisi ta National Mosque Abuja Maulana bismillah shukran Allah ya fadin da ta shiko eh khair to alhamdulillah insha Allah يا بسم الله لا يصيف السوء إلا الله بسم الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله وبعد فعليكم يا أحبتنا السلام وأتحفكم برحمته السلام وبوأكم مساكن طيبات تحية من تبوأها سلام السلام عليكم ورحمة الله ban san ta yadda zan fara ba saboda dalilai da yawa gaskiya na farko in shu'urin da nake ji a wannan yanayi yanayi na jin daɗi da nake ji a wannan yanayi da kuma wannan abu ne zo baka tata san baya cikin shi ko cikin tunani kamar yadda Malam Mukhtar ya sani da su Sheikh Al-Maddah da ɗan uwana da ya taqdim da sauran ƴan uwa kamar yadda suka sani kusan jiya ne muka haɗu da Sheikh to kuma kusan muna tare da shi gaskiya da ya ci har ƙarfe 10:12 na dare to Malam ya ce sai na zo na gabatar da wannan karatun a yau na dai ƴan dubaru na ya za'i na zille to matsalan malamai ba ka yi musu mukama shi malami ba za ka yi masa mukama ba wato ka yi masa wayo don shi karantar da mukama yake ba za ka yi masa mukama ba so ba za ta yiwu ba dai abu na biyu ina ga har yanzu nan muna kan hanya da inda Malam Mukhtar wayar da muke kenan wai ni ina zo kan me zan magana akai Sahihul Bukhari dai kamar ya min girma gaskiya tsawon me ya kamata ni magana akai ni karatun Sahihul Bukhari misali da wani waje ne na je na cimma ana Sahihul Bukhari aka ce in gabatar da Sahihul Bukhari sai na kama na ɗauka na ci gaba dai so amma zafi da nauyi na wannan kujera da na sani yadda aka saba Sahihul Bukhari a nan so ni dai asiri na yana rufe ba zan tuna kaina asiri ba yanzu ka ga masha Allah ana ganin ka wani kayan gabas ne to a tsaya a haka ana ganin ka wasu kayan gabas ne amma irin wannan kujera da aka saba gabatar da karatu da irin wa'annan ma'ayi wa'annan ma'aunayya na ilimi to yana da nauyi gare ni ni na zo na gabatar da Bukhari a nan to amma yanzu haka ina son mai abinda muke tattaunawa da Malam Mukhtar kenan dakta ya za a yi na fita mu jefe dutse biyu da tsuntsu biyu da dutse ɗaya ya zan Bukhari dai aka yi to amma dai kun ba Bukhari ne aka yi ba abinda nake cewa wato muna so mu yi tsokaci kan shi al-Bukhari din to kaga ayin Bukhari
to kuma dai ba budewa ne na karanta ba balle aji musamman ga malamai nan da sauransu ina gwani yafi min sauki yafi min sauki yafi min sauki Allah ya saka ma Sheikh Professor da Alkhairi da abubuwa da yawa kila zuwa karshe zan dan tsokaci kan wasu abubuwa gwamo zuwa karshe lokacin da na san akwai ɗan lokutan da koda nayi da yawa za a ce lokaci yayi kada na fara yanzu na zan kuma tsokacin da ya tafi kan shi mala ya zan kuma abin da yace na yi ban yi ba so kage wata matsala ce shi mu ku yi hakuri za ku ji Hausa ta masha Allah Hausa ce mai kyau sosai da yake ni ba sakwace ni yawwa to ka san alal ittifaqi kamar larabawa muttafaqun alaihi ne cewa ba kamar koyishawa su suke da yare mai kyau ko yawwa sawa qaba'il na larabawa su al-az su tay az shanu'a tamim kamar larabawa da yawa yani wanda suna da yawa sun fi dai ba dai yake magana ba wanda lughat din su yazo ma cikin alqur'ani na qaba'ilul arab lugha 50 ci to larabawa suna da yawa amma muttafaqun alaihi cewa ba kamar koyishawa cikin su koyishawa su suke da harshe mafi kyau to kai wannan muttafaqun alaihi ne duk Hausawa ba su da sabani kan cewa sakkwatawa su ne Hausawa wannan kusan na san ba sabani game da wannan ko shek ba sabani wannan muttafaqun alaihi ne muttafaqun alaihi ne ba sabani musamman ba kana wajen nan ko yawa محمد بن إسماعيل أبو عبد الله محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم ابن بردزب البخاري الجعفي مولاه وأنا بابا الله دي الشهادة دا الإمام البخاري بس أوكي كذا يمكن وياي البخاري بمثالي أنسى وياي البخاري كلا دوت على بالي بمن سوى لنا كلا قال لي أبن على بالي بمسني بابا ما لما يبقى على ما إلي أبن مسني مشيني وأنا التافي me manhaji na wannan littafi yana cike abin da malam ya gaya mai yanzu sama hanya me manhaji na wannan littafi wannan littafi asli kan mu yi magana me manhaji na wannan littafi da kuma ya ya kamata duk wanda yake karantar da wannan littafi shi ya ya kamata ya kasance wato wa'annin aliyat yake bukata wa'annin sifanu yake bukata kafin ya fara kanikanci na wannan littafi wannan littafi da ya zan hantsi da ka gidan kowa wannan littafi da ake sifanta shi da cewa shine asahhu kitabin ba'da kitabillah ba wani littafi wanda yake mafi inganci kuma kitabi aka ce asahu kitabi wannan ko wani littafi ne ba wai dole sai littafi na addini ba ko littafi ne na medicine astronomy ba a taba wani littafi da aka tantance ba bayan alqur'ani kuma sai bukhari wannan kuma ba mu iya musulmi ke fadin wannan ba didda da tuwa suna fadin wannan orientalist almustashiqun wanda suke karatu a kasashen musulmi kaga mutum muna magana hadisi a yau kaga mutum ya hadisi kutubu sita da asani di hada komai ya hada ci komai abinda baka tunani ya hada ci alqur'ani da riwayat din shi guda 20 wato alqira'atu al-ashr kenan as-sughra da al-kubra ya hada ce mi ya hada ce mi amma shi asli ya zo ne saboda ya san ilimin musulunci wato ya musulmi illa al-mustashiqun kenan orientalist so ko su da yawa daga cikin sun faɗi wannan sun ce wannan magana gaskiya ce ba taba wani littafi da yake da inganci ba da aka moje gumi wajen rubuta shi kamar littafin Sahih Bukhari akwai wani fanni da ake ce ma tarihul ulum wani fanni ne mai zaman kanshi history of knowledge kasa akwai history na abubuwa da yawa dai tarihi yaushe aka fi Abuja da akwai wannan tarihi daga Lagos yaushe da dawo Abuja aka yi wannan tarihi to akwai tarihul ulum ko wani ilimi yaushe aka same shi da
wannan littafi aka rubuta a ciki wanne ne mafi kyau a ciki ko wani fanni na da wannan to wannan abin da shafi tarihul ulum da littafan da malamai suke yi wanda suke da alaka da wannan din su al-fihyast na ibnu nadim da makamantan su wanda suke da alaka da wannan to duka wayannan malamai sun yi tafaki cewa lalle ba wani littafi mafi kyau da aka yi ma marubucin shi muwafaqa Allah masa gamda ka ta ya masa muwafaqa da rubuta shi kamar sahih al-bukhari littafi mafi inganci kamar shi wannan littafi na sahih al-bukhari asli sunan littafin shine الجامع الصحيح المسند من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه شيا كيسا مسونا الجامع الصحيح المسند من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه الجامع إن اللي تافه شيا الجامع وني نوعي نوع بتودا ما لما حديث سكي malaman hadisi suna da nau'uka rubutu da suke yi duk wanda yake son yayin rubutu akwai wani pattern da yake bi na rubutu suna da pattern suna da yawa lokacin aljami namat ne kitabi namatun kitabi wani hanya ce ta rubutu a ce aljawami a ce almajami almasanid alzawaid almusannafat almuwatta'at almustadrakat almustakhrajat da makamantansu duka namot ne kitabi to shi littafin sa jami'i ne in ka shiga zaka ga jami'i ne ba sunan bane ba kaza bane ba kaza lalle jami'i ne aljami' as-sahih sannan as-sahih ne duk abin da zai kawo ciki abin da yake sahihi ne da yake wannan kalma ce mai fadi akwai sharhinta wani magana ce bai zaman kanta bisa abin da malamai suke bayani a to duk abin da zai kawo dai a takaice sahihi ne as-sahih al-musnad duk abin da zai kawo kuma a ciki yana da isnadi lakin musnad gum malaman hadith yana da ma'ana biyu akwai hanya ta wuce suke cewa al-musnad kamar musnad al-imam ahmad ha musnad musaddad ibn musawhad ha musnad ash-shihab musnad ash-shafi'i lakin shi ash-shafi'i ba shi ya wuce nashi musnadi ba rubutawa aka yi bayan sa hadisansa ne aka tattawa aka rubuta to misalin da suna da yawa misali in ka duba littafin al-imam abdul hayy al-kattani cikin littafin sa wannan akwai littafin sa da ya shahara wanda ya kawo al-fahiz kana mai sunan shi wanda ya kawo wato littatafai da ya karanta gun malamai kuma wanda ya kamata a ci su mutu ya karanta da littafan da ya mallaka a maktabar shi wanda ya rubuta ma ibnu maya'ba ash-shankiti ibnu maya'ba ash-shankiti shi ne mai rubuta masa wannan littafi Allah al-fahiz ke hana min sunan shi ya sunan shi yanzu ne kuma kai wai dauke mi to ya kawo al-masanid a cikin littafin in ka ga masanid din da ya kawo yana in ka kididdiga za ka ga ya kawo musnad 82 ya kawo musnad 82 ya kawo wanda malamai suka rubuta yace wa ghayruha da wasansu wanda musnad mafi shahara shine musnad al-imam ahmad wanda yake shine kundi mafi taskace hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam ana magana hadisai 38 wasu na cewa 40 amma kuma musnad din da ya fi shi yawa shi dai bai zo muna bane wanda shine littafi mafi girma na hadisi wannan assignment ne na fara ba da assignment sai ai bani amsa in na gama yawwa akwai musnad mafi girma an samu ajza din shi na cikin malaman andalus waye amma ba a samu dukkanin sa ba to akwai musnad shi ma wani pattern ne na rubutu gun malaman hadisi sannan akwai musnad aka ce musnad yana da wata ma'ana ta biyu musnad ana nufin hadisin da yake da isnadi a takaice zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam a takaice kenan hadisin da ya kasance al-muttasil al-marfu شيني المسند الشيخ عبد الله الفودوي شكن مصباح وويسيتك تامات شما والمسند المتصل المرفوع مي المسند شين حديث ديكي المتصل المرفوع وانا قالوا حديثي ديكي منسوى ان شاء الله
ballantana malamai da suke ani to kai as-sahihul jami' ne al-musnad don haka al-jami' ne littafin sa sanda abin zai kawo sahihi ne al-musnad da abin da ya kawo zai tike ga annabi sallallahu alaihi wasallam oh akwai al-mawqufat akwai al-mawqufat da makamantan su amma dai wannan wani bayani ne من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم نجا الأمور أن النبي صلى الله عليه وسلم ده ابن شافونا الأمر نجانب النبي صلى الله عليه وسلم زاغا شاشك ما في يوا زاغا شاشك وسننه وأيامه نكون ابن شاف السنة النبي صلى الله عليه وسلم أيو كان سوان ديكي ينا نفي إبادة رسول وأيامه دكوما كوانكين النبي صلى الله عليه وسلم نكا زاغا شاشك wannan sunan zai iya wahimtar da kai cewa Imam Bukhari yana nufin zai kawo ma al-Jami' din da yace zai iya wahimtar da kai cewa zai kawo ma zai tawo ma dukkanin hadisi misali idan mutum bai san mustalahin al-Jami' gun malaman hadisi ba as-sahih sanan al-Jami' as-sahih zai kawo ma dukkanin hadisi wanda suke ingantattu a ba shi ne wannan fassara ba shi ne wannan fassara Imam Bukhari yana da hadisi da yawa da hadisi wanda sun inganta hadisi ne sahihai akwai riwayat daban-daban gunsa amma mafi inganci cewa yana da hadisi 200 wanda ya hadace su dukkanin sahiha ne da haka ba nufin sai ka dukkanin hadisai sahihai ba a'a zai akkada ma abwab babi babi matsayinka na musulmi iya abin da kake bukata ka sani ka fuskanci Allah da shi kai addini matsayinka na musulmi to iya abin da ya kawo ma iya waɗannan abwab ya tattara ya kawo ma mun gane ku ko suna da alaka da hukunci hukunci ko suna alaka da kasan janibi na annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabban shi kawai manaqib kitabul manaqib da ya kawo a karshe kasan manaqib da wajoji na sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam da makamantan su da alul bait da makamantan su da makamantan su to amun bayana nufin ya kawo dukkanin abin da ya inganta ba la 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 shi kan shi an tambaye shi cewa malam me zaka ce game da hadisin fulan fulan yace hadisi ne ingantacce aka ce ya ka ban gashi cikin littafin ka ba sai yake cewa ma kullu shay'in indi sahihun wada'tuhu hahuna inma wada'tu ma ajma'u alayh eh sanan yana cewa wata waqtu min as-sihahi limalal al-tul wacce magana muslim ci afuwar da naka wannan ita ce tashi cewa wata waqtu min as-sihahi limalal al-tul ko li khawf al-tul yace akwai hadisi da yawa da suke ingantattu ne guna kuma ala shawt al-bukhari amma bai kawo su ba saboda kada littafin yayi tsawo ba manufarsa littafin yayi girma ba littafi ne wanda matsayinka na musulmi duk wani babi da kake bukata akwai shi ciki yana kama hadisi 100 kagashin babi sai kama hadisi 2 wasu lokuta kama hadisi 1 ba wanda yake ganin jami'i ne ya wadatar da kai a wannan babi shikenan sai ya wuce gaba Salim Bukhari haka ya rubuta wannan littafi wannan littafi kafin al-Imam Bukhari ba a taba wani malamin hadisi da ya rubuta littafin hadisi ba wanda yace bazan kawo komai ba sai abin da ya inganta na hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam al-Imam Bukhari shi ya fara wannan ba samu wani malamin hadisi ba kafin sa kuma abin da ya haifar da wannan shine tarbiya mai kyau da ya samu gun malamin sa wanda wannan shine babban matsala da malamai suke samu wato malami ana bukatar malami ya kasance alimi wa rabbani wato malami kake ba wai iya ilimi ba zaka tarbiyanci mutane ka tarbiyanci mutane ta alakar su da ubangiji alakar su da abu har abin da shafi rayuwar su ka wayar da su ka ba su alwa'i ka ba su al-thaqafa da makamantan su wannan duka aikin malami ba iya gundayen karatu a cijin karatu ana wucewa ba in bayin nahwu zai iya bayin nahwu an zo ga matsalar ta usul fiqh ai taba yin usul fiqh amma ba wani abu wanda shafi al-hayat rayuwa ta mutane no dole ka wayar da mutane ina ga ina bayani kuna fahimta wasu abubuwa a bayanai na go kamar yadda malami yake karatu a tsakiyar shi kenan akwai malami ɗaya daga cikin mayan a'imma na malaman hadisi da aka yi ɗaya ɗaya ku ana ce mishi Ishaq ibn Rahuya da yake asali ya kasance raha wahi ko yau su siba wahi nifta wahi amma su malaman hadisi kai da su ne duka wannan sunaye masu ya a ƙarshe to su sukan yi dhamma ma qabla alwaw si fatha alya su iskan alha haka suke
سيبوه سي سوشي سيبويا نفطويه سوشي نفطويا اهويه سوشي ماذا اهويا وانا اكوين دليل ديسا مالام حديثي سكي دا وانا سوى ايه دا جيش كما لما حديثي اما نما لما حديث يتاو مفاوكي النبي آدم يتم بيش يتشي ماذاك تشيغ مدواني هنا تم بيش ايه دا جيش كما يما لما حديثي شما سونش هنا كايو دا ايه ويه ويه ني سيتش ويا النبي آدم كان نوفيون واني ويه يبقى دي سونش سي النبي آدم يفوشي يتشي باب ويه تشكين يا انا تشكين انا باب ويه ويه إبليس yace waihi a lura ba ku sani bane waihi ma'ana waihi shine iblis shedan kai ku sa annabi adam ba wani ke adawa da shedan kamar shi yace waihi iblis saboda annabi adam wa allama adam al-asma kullaha dukkanin lughat annabi adam Allah ya sanar da shi su kamar yanda ko malamai suke fadi malaman lughat na'am to ishaq ibn wahuya wasu lokuta ne ana karatu a majalisin sa sai yake cewa da za a samu wani da za a samu wani malamin hadisi da zai iya wani aiki ya taskace hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya kasance ba abin da ke cikin su sai in gaza su hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama yace wannan da an yi aiki mai kyau to wannan magana ita ta hana Imam Bukhari bacci ya je ya kasa bacci ya azama kanshi sai ya wannan aiki to amma wannan ba aiki ne a'imman da aka yi kafin shi malaman shi ma to in ka san waye malamin Bukhari musamman first class malaman shi da second class malaman shi at-tabaqa al-ula na malamin Bukhari in su Muhammad ibn Sallam al-Bikandi to hadisin sa na farko su hadathana Zubayr Abdullah ibn Zubayr wa'annan Muhammad ibn Abdullah al-Ansari first class malaman shi at-tabaqa al-ula da second class malaman shi don malamin Bukhari akan kasa su tabaka biyar akwai tabaka ta farko akwai ta biyu akwai ta uku akwai ta hudu akwai ta biyar wane littafi ne mafi inganci bayan sahih bukhari muslim ko to amma muslim ka san at-tabaqa al-ula da at-tabaqa al-thaniya first class malamin bukhari da second class malaman shi al-imam muslim ko ganin su bai ba balle ya wato gare su bai ko gan su ba maltaqa bihim abada to wannan babban aiki ne kace zaka littafi babu da kawo sai sahih aiki na farko da zaka yi shine kana bukatar hadisai masu yawa don shi zai baka dama ka tashi ko kana bukatar hadisai masu yawa shi zai baka dama ka tashi haka nan Bukhari yayi yawo wajen neman hadisai fiye da ake tunani ya ji kasashe wanda sai wanda kan tarihi zai gani wanda kuma riwayar sahiha izal Bukhari malamai sun kai malami dubu malamin sa malami 1 1 2 3 ba 30 ba 90 mu ba dai ba dai malaman sun kai malami dubu to kuma zaka yi mamakin yanda yake intiqa'in malaman shi cikin sahih bukhari ba taba ganin wannan abqaiya ga kowane littafi ba yanda yake intiqa'in malaman shi in yazo hadisin inna mal awalu bin niyat misali yana da yuwa ya shiga malami sun kai 100 malami sun kai 100 yana yuwa cikin malami nan 200 isnadai hanyoyin da hadisin ya kai zuwa ga wayannan malamai har zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Umar to yana yawa samu isnadi 130 kuma sahihai ne ala shartihi to amma cikin 120 din nan sai ya tace wa ya tace wa ya tace wa ya dauko cikin malaman shi mafi kyau daga cikin malaman shi har sai zabi sannan kuma yanda ya san malaman shi haka ya san malaman shi ya za a yi ya samu isnadin da malamin da shi ya fi kyau tabakan malaman malamai kuma ya zan riwaya malamin malamin ita ta fi kyau to haka zai ta yi har zuwa sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga attabi'un wanda suke mashhura an san su sun shahara da riwaya kawun malik wanda ke najmu sunan riwaya irin malik irin su ash-shafi'i irin su al-laythu bin sa'd irin su umar bin al-hajjaj da makamantan sa irin wannan imma na malaman hadisi su haka zai ta kokari sai samu isnadin da zai bashi irin wannan har zuwa kai in ya zo ga sahabi ma in akwai sahabi wanda ke shuhula fa wa shudu shi yafi bukata in bai samu ba zai muhaddithun min as-sahaba kamar Abu Hurairah to hadisin sa in zai samu isnadin zai bashi wa'annan abubuwa har zuwa gare shi shi yake bukata to zaka yi mamakin yanda yake wato
zaben hadisi daya cikin hadisi da yibi da duk hadisi misali ko da yibi ko da uku ma ko da yibi hadisi yana da asani da yawa gare shi zaka sha mamaki Sulaiman al-Bukhari shine mutum na farko da ya fara rubuta littafi wanda yake ba abin da ya kawo a ciki sai ingantattun hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake malaman hadisi tun lokacin sa da malaman sa har zuwa yau ba a gama ba a kare mamakin irin abqariya ta al-Bukhari ba kamar iya wannan tunanin kuma Allah ya mu muwafaka kai rubuta littafi haka wanda wannan kuma wanda bai san kila san'a ta hadisi ba san'atul hadith kani kan cin hadisi ba zai gane wannan su malamai waɗanda suke da almajirai waɗanda suke na hadisi su sun san me ake nufi wanda san san'atul hadith to zaka sha mamaki mamakin ka duk sai ya gama karewa daga ƙarshe ne zaka finci cewa wannan bawan Allah kawai inaya ce ta ubangiji tare da shi kawai dai inaya ce kawai Allah ya nufi shi wannan aikin ne amma wannan aiki ya fi ƙarfin na adam ya fi ƙarfi a ta imami ɗari su yi wannan aikin ba za su iya ba iya ta su ƙwaƙwalwa da mene ba za su iya wannan aiki balle mutum ɗaya don haka Imam Bukhari shine mutum na farko da ya fara rubuta littafin da ba komai a ciki sai hadisai ingantattun Annabi sallallahu alaihi wasallam amma kafin shi kamar yadda kuka sani an rubuta hadisai ko an fara dawwana hadisai wanda ya fara dawwana hadisai ya taskace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafi daya shine Abubakar ibn Shihab az-Zuhri lokacin da Umar ibn Abdul Aziz ya umarce shi cewa ya kamata ka taskace mun hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam to amma shi wannan littafi nashi ba a same shi ba daga nan kusan ba a saki samun littafi ba sai lokacin su Malik lokacin aka wanda a imma aka samu Malik a Madina aka samu Abdullah ibn Mubarak a Khurasan an ka samu Hushaym ibn Bashir al-Wasiti a Yaman aka samu Ma'mar ibn Rashid a Yaman wancan a Kufa so aka same su suka zo kowannen sai ya rubuta littafin sa wanda malamai ba su san cikin su waye ya fara rubutawa ba shin Malik ya fara rubuta muwatta'in sa ko Abdullah ibn Mubarak ya fara rubuta littafin sa amma tunda duk lokaci dai suka rubuta littafin to ba a tantance ba wa ya fara rubutu da ga cikin su kamar da Imam Suyuti ya faɗi wannan a cikin wato alfiyarsa awwalu jami'il hadith wal athar ibn shihab amiru lahu umar ko واول الجامع للابواب جماعه في العصر ذو اقتراب كابن جريج وهشيم المالكي ومعمر وولد المبارك اما وند يفاو تلتافي نا انغاتتون حديثي كدي شيخ البخاري واول الجامع للابواب للصحيح واول الجامع للصحيح على الصواب فقط البخاري ومسلم من بعده والاول على الصواب في الصحيح افضل ومن يفضل مسلما فانما توتيبه هو صنعه هو قد حكم حكى الامام البخاري الامام الحافظ العراقي مالم ابن حجر شي ما فدا اشكال فيه سكو او منينه اول من صنف في الصحيح محمد وخص بالترجيح ومسلم بعد وبعض الغاب مع ابي علي فضلوا ذا لو نفى ولم يعمه ولكن قل ما عند ابن الاخر منه قد فاتهما zuwa dai ƙarshen abin da ya faɗa. To kun bayan Imam Bukhari sai aka samu ɗalibinsa, Al-Imam Muslim, Muslim ibn Hajjaj al-Qushayri an-Naisaburi, wanda albarkacin zamansa da Bukhari, da yadda ya koya masa kayan kancin hadisi, ya kasance shi ma tunanin bai yi wani aiki irin na malaminsa. Amma malamai sun tabbatar da cewa ko alama aikin Al-Imam Muslim ba za ka haɗa shi da aikin Bukhari ba ta ko ina ma. Daga cikin da ba za ka haɗa shi ba, ai da zina na wani zance ko? First class da second class ɗin malamin Bukhari. Imam Muslim bai magan so balle ya yi rawaito gare shi. To ka tunan wani abu ne. Sanar Imam Bukhari akwai fanni mafi wahala na ilmul hadith. Shi ya kace ma ilmul ilal. Ilmu al-ilal. Sai malaman hadisi ɗaiɗai ku ne wanda za ka ce imma ne ilmul ilal. In zan ka ƙididdiga da kyar yatsunka goma za su kayi. Da kyar yatsunka goma za su kayi wannan za ka ce imma ne na ilmu ilal kuma kun manyan malaman hadisi a imma an busa ilmu ilal ba talal bukhari yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa sanin wannan ilmi na ilal in ka ce kawo mutum biyar kila yana ciki
da wuya ka wuce mutum bai bayyana shi ba amma shi muslim misali Allah bai buɗa masa wannan fanni na ilmul ilal ba shi yasa shi lokacin musu da muslim ya rubuta littafin sa sai da yazo wajen Abu Zu'a Tawazi yace lokacin da na gama final editing na littafi na nazo wajen Abu Zu'a Tawazi saboda awaziyan Abu Zu'a Tawazi da Abu Hatim Tawazi su kuma a lokacin su so ba wanda ke sanin ilal yace sai da yazo wajen Abu Zu'a Tawazi ba wani hadisi da mai ishawa cewa akwai illa a cikin sa face sai da na shafe shi a littafi na amma Imam Bukhari ba malamin da ya ba yayi masa editing littafi da ya gama nashi editing kawai suka littafi yayi amma ba ta hanyar da zaka hada littafin mazan al-Bukhari da Muslim ko waɗanda suke kokarin su fifita Muslim malamai suka ce a man yufaddil musliman fa inna ma tawtibuhu wa sun'ahu qad ahkama tanaza'a qaumun fil bukhari wa muslimin li ayyihima fil fadl kanat tafaddalu fa qultu laqad faqa al-bukhari sihatan kama faqa fi husni siyaghati muslim shi kawai siyaga shi da tartibi littafin muslim tafi saukin ganewa eh zaka ga cewa misali za a zo babin farko za a yi babin tauhidi ko aqida tauhidi a gama tauhidi to me kamata a yi sallah to me kamata a fara magana alwala dan gama alwala me kamata a yi taimama saboda idan ba samu ba me za a yi taimama sai a yi sallah wacce sallah za a magana fa'ila an gama sai a yi bayanin me hankalci wani ke muna magana muna buga mana misali ne sai a magana saloli na filfili sannan a magana salatul kusuf salatul khusuf salatul istisqa da salawat in sun gama sai to zaka muslim in kana bi zaka ga cewa ai daga wannan babu sai wannan babu amma shi Imam Bukhari ba haka littafin sai ke kana ya ganin wannan babu ana ga wannan babu sai ga an shiga wani babu sai ga me alaka wannan babu da wannan babu ba wannan babu ya kamata a kawo ba babin ka zai kamata a kawo sai ga ya canza ya kawo wani babu da iya tunanin ka zai kai ka rasa me dalili to sai ka koma matsayin su Ibn Hajar in su Badruddin al-Aini da makamantan su sai ga me hikimar da yasa Bukhari ya wannan aiki yasa amma wato at-tawtibul ma'luf da aka saba da shi normal tsari da aka saba da shi me dalili sai ka shawa maki to kuma Imam Muslim a cikin littafin sa inda yace nan babu sala to duk hadisin da zai kawo ana karanta shi tun ba fasaha ba sai kama ji kalmar sala eh sallah yake magana hadisi Imam Bukhari za a gama kawo hadisi amma fassawa shi kawai sai me alaka shi da babu kawai sai me alaka shi da babu shi an yi ma dogon bayani sannan ka gane cewa okay ashe suna alaka da maza da babu kuma wannan haka din suna alaka da babu wanda ta wannan gefe Imam Bukhari ya taimaka ma har malaman tafsiri akwai ayoyi da yawa da ba a san suna da alaka da wani hukunci ba sai da lokacin da Bukhari ya rubuta littafin sa saboda zai kawo wani babi sai ya kawo ta aya sai an samu dalili sai an samu kanuggan malamai fuhul usuliyun wanda suke sun da huga karatu su yi ta bincike su ta tunani sai su gano munasabar wannan aya da wannan babi to nan ya kawo mutane wani istinbat kenan dan Bukhari yana cikin wannan yana cikin wannan nafari cikin wannan wata manzuma ta awdahu sanan fi manahij aljawami wa sunan cewa kana al-bukhari ayatan fi fiqhihi wa quwwati istinbatihi wa fahmihi kana al-bukhari ayatan fi fiqhihi wa quwwati istinbatihi quwwatu al-istinbat kenan wa fahmihi mujtahidan yuhayyu al-albaba tabwibuhu wa yu'wizu at-tullaba to shi yasa wasu malamai suka zo sai da suka yi rubutu mai zaman kashi abinda shafi munasabatu abwabil bukhari ko kuma tawajjumul bukhari kamar Imam As-Sakhawi da makamantan sa da kansu rubutu ne mai zaman kashi wai me ya alaka kawai malami zai rubutu ya ma bayani me ya alaka babukan da bukhari ya akada me ya alaka wannan babi da wannan babi me ya alaka hadisi kaza da babi kaza da ya kawo to irin wannan dai wannan saboda karfin kokolwa da yake da makamantan sa Sahih Bukhari bayan Muslim dai yayi ba shi kadai sahihi ba bayan Muslim an sa su malamai da suka ce mu ma zamu zo mu yi sahihi to su ba magana su cimma Bukhari ba ko Muslim din ko ibn Muslim ba su cimma ba ba su iya cimma Muslim ba balla ta su cimma Bukhari an samu wannan in su Abubakar ibn Khuzaimata an samu al-Imam al-Hakim da al-Mustadrak ala sahihai ها
كمان الحافظ الاخر يقول وخذ زياده الصحيح اذ تنص صحته او من مصنف يخص بجمعه نحو ابن حبان اكو ابن حبان البصري بالتقاسيم والانواع شي كما يزو يونه وبتو لازم نفدا من نوعك ده مالمي سكي وبتو حديث سؤال مسند ده سوان سو ده مكمنتان سو شي يزو يبي وتا هانيا ده مالما حديث ككبس تبا سنينتا با يسا ولتاف التقاسيم والانواع ابن حبان البصري ابن حبان البصري ba malamin hadisi da ya sa wannan hanyar babu gaba da wannan hadisi ba sahiha ba zaka ce al musnad al muwatta al zawaid al mustadrak da sauran haka zaka sa littafi wai sai littafi at taqasim wal anwa shi kuma ibnu hibban al busi ni abinda na kanta nan tayi malamin ban taba ganin wanda ya samu ya hada as-sunaiyat ba kamar yadda malamin suke cewa akwai malamin falsafa suke cewa akwai as-sunaiyat الثنائية التي لا تلتقي على صعيد واحد. أقول أن بس هادو ألو كشيء ولا. ينزوك جوا دو تاسناج. طبيعة بزيوبا. قلنا زي كشيء لا. ندري الله أنا وقال منا ماذا؟ وأنا نأيو مسلو كتا. أما طبيعة ممكن مجانا هو. أقول أن بيو أن بس سما تايدا متلو كشيء لا. تو ألو كشيء سو مسمم. سيد زم محدثون دبان. ولا ما أقول كلام دبان. محدثون دابا ولا ما أقول الكلام دابا بزيد تبقي وهذا كاتش محدثون ما يكيش يسوع ولا ما أقول الكلام مثالي ما لما حديث دابا ما لما فلسفة لو قصان لوك تشنسو أن لو لوك تشيم يساو تايو مسلم شيا كايك دون ذا هجني فلسفيني بس مكمل حديثي دون ذا هجني ما لما حديثي بي ما ده الفلسفة ما بليه كان تات تو أماشي إمامي نيجا فلسفة إمامي نيجا حديث تو أنه فلسفة تم استاسي وجمع متلتا في سياق التقاسيم والأنواع المهم التقاسيم والأنواع شيما وتو يا شيء أبن زنكاو صحيحين فمن دي كو إنما لمي وبتون سبب كو إيه كيجا ماذا مسلم مبلن تنا إيه كيجا ومن جدم الإمام البخاري ولا نتافينا صحيح البخاري ما لمي سين تم جنجنو جمدا منهج لكن إذا كشكل هو ما حديث أكوي منهج علم الحديث يانا فنونا ديو وتو فنونا علم الحديث علم الحديث فنونا نسمي في دعي كما ابن حجر يفر ابن حجر يفر وتلت تافي يتشي فنونا حديث نسمي في دعي يفر سيئو سبع إيدا كم بلاوة أما كل التفاهم نكسا كسا زاق سنة فتن شوا كما الشيخ عبد الله الفودوي ياتي انواعه زادت على 90 انواعه زادت على 90 نوك حديث سن في نوعي 90 كما مالن دون نوعين da ka dauka kaga hutun da aka yi wallahi sai da ka shafa mukan kan walwala eh iya mamakin ka sai ka du aljahu wa ta'di ka dauki ma'ifatu sahaba wannan shi ya fi da su alisi abba ustul ghaba su mene duk shi mai hoto sahaba duk shi yafar da wadannan littafin littafin da ka rubuta mai hoto sahaba bai adi in ka dauke in su al-musal in ka ga rubutun da aka yi game da al-musal malama hadisi da su da usuliyun da yake wannan matsala ta shiga gefe usuliyu saboda shi malik yana karba al-hadith al-musal da shi al-imam abu hanifa ko duka suna hansa al-hadith al-musal so in ka ga ko wani fannin ka dauka ga rubutun da aka yi sai kai mamaki nada da na yanzu cikin wayannan nau'uka to daga cikin nau'ukan hadith akwai al-manahij manahij me manahij kaman manual kenan magana da yake da shi wato manual idan ka sayi mota sabuwar mota ce babu ta nan ba Toyota ba ce normal Toyota ba normal Honda ba ce sai da manual ko sai da manual to wayannan littafin ba normal littafai bane ba abu wannan nawawiya bace ka gani ba wannan ba mutul hakan bace ba ba buguyata ba in muku da sakwatanci eh ba buguyata ba eh ba nu ba ba alhaqu mubin bane bukhari ba shi bane eh bukhari sai manya malamai wanda suke da aliyat daban-daban wanda suke ba sifana ɗaya ga Sayyid Ibn Abi ba sifana biyu ba suna da makwantan ilimi wato ma'ana mu sai wanda ke da fannunan ilimi da yake kanta da Bukhari
To malamai sun yi bayani game da manhaj wacce har Al-Imam Bukhari ya bi wajen rubuta littafin wanda shi ya haifar da Al-Imam Ibn Hajar da yazo Sharhin Fathul Bari yayi mujalladi daya volume daya yana ma bayani kan yana baka manual na Sahih Bukhari manual ne yake baka mujalladi daya kusan page 2 yana fada mai Bukhari ya rubuta littafin sa ya Bukhari ya rubuta littafin sa mujalladi na farko volume daya yana baka manual kuma zaka gama karatu hankalinka ka sha mamaki to bai Ibn Hajar in ka koma binciken da aka yi a yau tsakanin waɗanda suke karatu insu al-Azhar insu al-Jami' al-Islamiyya bil Madinati al-Munawwara insu sawan jami'o'i na duniya musamman jami'o'i waɗanda suke gefen hadith in ka ga bincike binciken da ake musamman mataki na thesis na masters PhD wasu bincike binciken da aka kuma sai ka sha mamaki suna nan bai jiki ba su adadi kullun yi ake ba adadi na afimci waya Bukhari ya rubuta littafin sa wanda ba za ka taba ganin abin da kashi ba abqariya ba wato ka ga wani mutum extraordinary na daban wanda ba taba yin kokolo ayin ta saukan Bukhari ina nufin abqariya da taba yana ga rubutun littafi ka ga mutum extraordinary wanda littafin sa zai rubuta wannan wani extraordinary ne to ɗan boko ku ban labarin wani Sir Isaac Newton wani Albert Einstein ba labarin su bane an wuce su ba ni labarin bane wata abqariya ce wadda ta wuce duk wanda yake tunani Imam Bukhari manhajin sa yana da yawa ta yanda ya rubuta hadisan sa ya rubuta littafin sa ba zan so ma na shiga dan wannan gefe ba abu ne masu yawa masu yawa kila da mun ba da dama ai tambayoyi wasu in suka tambayoyi akwai wasu ƴan abubuwa da zamu dan tsokaci akai sai mu yi tsokaci akai so amma in ka karanta manhaj in zaka ji tso yanda ya rubuta wannan littafi nashi ba a ban zabo wannan littafi ya kasance tunda aka rubuta shi har wa yau din nan malamai suke faɗin shine asahu kitab Bukhari ya rubuta shi lokacin da mafi yawan muslim dai amma dai akwai malaman sa da yawa suna da akwai malaman sa da yawa suna da wanda kuma in ka san su waye malaman sa zaka sha mamaki to kuma in ka sa imman da yawa yau da su da wanda suka zo bayan su Salman Dawa Qutni su At-Tirmidhi Imam Dawa Qutni musamman da Sa'ilul Hadith da sauransu to amma kaga waɗannan duka sun ja sun saki Imam Dawa Qutni abin da yafi iyawa kai rubuta a tattabu wal ilzamat misali littafi ne bai kai page 100 ba shi ma abin da yayi maganganu akai dai malaman hadisi sun san me yayi magana akai wannan littafi manya-manyan malamai na dukkanin mazahib malaman malikiya malaman shafi'iyya malaman hanafiya masu ma har akwai mazahib inda bamu da anan akwai al-mazahib kamar al-zahiriyya har yanzu akwai al-zahiriyya har yanzu da yake yanzu muna da mazahib kusan guda takwas a duniya akwai wannan hudun da muka sani akwai al-zahiriyya bamu da ita anan akwai al-madhhab al-ibadi akwai az-zaidi akwai al-ja'fari wannan sune mazahib guda takwas da akwai a duniya yanzu amma akwai al-mazahib al-munqayida mazahib ne da aka yi sun kai kamar Sufyan ath-Thawri can da ayi ath-Thawriyya mazhabi ne ya kusan shekara 500 duniya yana ci amma ya kai yanzu ba wanda ke wannan mazhabi kamar al-Thumi Sa'd akwai an yi al-Lafiyya ta yi shekaru da yawa tana ci a Misra musamman da wasu garuruwa ta kai ba wuta akwai yanzu Abdurrahman al-Auza'i akwai an yi al-Auza'iyya musamman an yi yanzu irin su Siriya Dimashq kenan da makamantan su ta kai ba wuta to malamai wanda suka yi sharhin waɗannan littafai kusan dukkanin mazahib ba za ka samu wani mazhabi ya face ka samu wani imami nasu cikin a'immar su ya sharhin sahih maza al-Bukhari ba daga cikin abin da taba gani naga wani malami ya faɗi littafan da ya gani da idon shi kuma ya faɗe su da sunayen su waɗanda aka buga da waɗanda ba a buga waɗanda suke mahtutai mahtutat manuscript wanda ana samun su zai faɗa maka ga maktabar da ake samun su ga zaka je maktaba kaza wasu ya faɗi zaka je Spain maktaba ta Escorial kun san Madrid akwai Escorial wata sace to akwai wata maktaba ta musulmi a wajen da akwai littattafan malamai da to waɗannan da ya faɗi tsakanin mahtutai
da tsakanin wanda aka buga ya fade su da sunayen su sai da ya kawo sahihi ɗaya ɗaya guda 70 da wani abu sahihi ɗaya ɗaya guda 70 da wani abu ya kawo na sahihul bukhari da malamin suka rubuta kuma shahukan za su baka mamaki daga mai mujalladi 10 abu volume 10 abu mai mujalladi 20 da wani abu volume 18 haka dai volume sun suke so kuma wannan malaman suna da takhasusat daban-daban wayannan wanda suke shahukan nan akwai ne takhasus din sa madama hadisi ba abin da fi akawo hadisi dan haka asanidun nan ya buga ya basu dole ya basu haka nan akwai wanda shike usuli ne asalin zaka in ka duba shahin sa usuli ya fi yawa cikin shahin sa saboda shi imam ne usuli usul fiqh akwai wanda zaka ga kaifin sa ga arabiya yake nah wanda kuma nan abqayyatul bukhari ta bayyana shalim bukhari ya kasance yana rawaito hadisi bil ma'ana akwai da saɓani ne tsakanin malamai shin za a yi wato hadisi bil ma'ana ko ba za a yi wato hadisi ma'ana bil ma'ana ba wato hadisi bil ma'ana shine shin dole yanda annabi ya faɗa dole haka za a faɗa ko kuma a'a kana iya naka ta'abi naka expression ka bada ma'ana to malamai da yawa suna cewa ba a yi sai dai ka bada me ka faɗe shi ne manzo Allah ya faɗi saboda ba za ka iya zancen da ke iya bada mu'adda in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka yi wannan zance ba wasu ka ce ana yi ga wanda yake yana da ala musamman ala ta larabci saboda wanda yasan ala ta larabci shi ya san bambancin musamman huruf da abin da ke kawo bambanci yanzu kana ganin harafi kalma daya amma tana tariya da harafi biyar amma dole ka yi tantance ba ma dole ka kasance ke hankalin ka taba baka ba amma tana tariya da me kalma ɗaya ce tana ta'adiya da adjectives wato kusan guda biyar daban-daban tana yi da is as a the da sauransu tana yi ta'adiya da an fi bi da sauransu kuma duk ta bada ta'adiya da wani ma'ana ta canja to annabi sallallahu alaihi wasallam in ka zo in baka da diqqa ta larabci to in ka bada da mataka ma'ana sai ya zanka canja ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam maka sani Sharhul Bukhari shi yana wato hadisi bil ma'ana amma ba taba samun ya wato hadisin da ya saba da ko da an samu hadisin da aka wato bil ma'ana wai ya kasa bada ma'ana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi wanda aka wato da lafazi hadisin Bukhari da basa da ma'anar shi da nashi expression da nashi ta'abi ya kasa bada mu'adda na abin da aka wato bil lafz ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas jamalul alfaz kyawun zantuka da me tabbas ba ai dai bane ha Annabi sallallahu alaihi wasallam wa mutanna ba kai zance Annabi sallallahu alaihi wasallam a balaga ta sama in su Abdul Qadir Jojani kolin balaga ko sabuwa da suke fadi suna ci musu wasu abuwa guda uku wasu musalahat guda uku to in ka san su zaka gane Annabi ya kai koli a zance akwai abin da suke cewa al-istifa da al-qasd da al-khulus ba wani dan adam da zaka dauko kai mastakin wa'annan zance abuwa guda uku sai Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shi لا أمول القيس ولا صحبان وائل ولا فلان ولا فلان ولا فلان كواي ما ذاك سامو أنا بكل ذاك إيه واتك وإن أبوه وده أكو زنجنس كم دون زنجنس أنا مسلا سلام أكو إيش أجيك ده ده يا نو مال زنجنس المسلم ومن سلم المسلمون من لسان ويده كوكما أيا وانين تشي إيه تأو مخيجي يهوب ده ما كمان تنس ده كون زنجنس أكو إن أبوه وده أكو متوفي في كلامي صلى الله عليه وسلم ba ana nufi ya zance yana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da dai ma'anar sakon da abinda ake so wannan shi kuma dukkan Imam Bukhari ta harshen Larabci yana cikin inda muslim ya tsaye masa shi kuma a nan gefe shi muslim duk hadisin da zai kawo ma da lafazi zai kawo mashi bai da riwaya da ma'ana ba mun gane ko cikin wannan audahu sanan mun yi bayanin cewa misali ka kana ya riwayatul ma'ani yasuquha sahihatul mabani كان يرى رواية المعاني يسوقها صحيحة المباني ويطلب العلو حتى إنه له الثلاثيات يا وهل له الثلاثيات كدا إنه البخاري الثلاثيات قسم ودا سمود علو الإسناد وتوسع كان سنة من سورة المتوك كوي يا هدي سيا شرين دوك هو ليه كدا إنك دمكارات وند إذا إنك كده مكارات هدي سيقوم شاشدين تو تكن كتب السنة كخبشي ليك الثلاثيات المهم النسائي شينا ثلاثيات ينا ويتو سيغا متن ديا أما شي النسائي تو
wanda yake wuce sulafiyat gare shi shi yana ganin cewa lawi wa an ko malamin hadisi ya tabbatar da mutum ne wanda yake ana karba hadisan sa na'am sheikh wa alaikum assalam wa rahmatullahi na a ban tsaya ba malam zai magana tambaya ce muke da shi a dangane da ina gaba in takaita anan sai mu da yin tambayoyi yafi fara sheikh kuya ko wani abu ne na banda tartibul afka ba wani abu ne na watta ba me zan faɗa ka sau tunda je muka magana zan so zan so zan so malam ya mana bayani dangane da maratibul adilla maratibul adilla adilla yawa dan yawanci idan ka sami wannan usuli ne idan ka sami mutane da yawa idan zasu baka dalili sai ga maratibul adilla suke faduwa ban ji ba a cikin maratibul adilla yawanci mutane suke faduwa gurin kafa dalili eh to don so ai mana ba wajen zuwa da dalili ba wajen al-istidlal yawa gurin al-istidlal na'am gaskiya ne wato dai a takaice ba yin bayanin da za a gane kada yanda kace maratibul adilla kada kada mai dogon bayani musalahar su yawa a su gane abin da muke bayani yawa mu dai yanda kowa zai dan gane insha Allah kuma wannan tambaya ta shekara Allah saka mana alkhairi wannan tambayar da malai tana da alaka da shi wannan littafi na Sahih Bukhari wannan littafi kowa ya kamata ya karantar da shi akwai matsalolin da muke fama da su yanzu babban matsalar da muke fama da ita a Najeriya yanzu saha ta malanta abinda malamai suke ce ma at-tasaddu qabla an-nudj at-tasaddu qabla an-nudj mutum ya hau majalisin malamai bai kai malami ba so wannan shine babban abin da muke fama da shi yanzu to duk sadda ya kasance mutum ya hau abinda bai cancanta ba dole zai banna mutumin bai yi mota ba sai ya ja mota ka kusan zai mafi karanci zai lalata motar eh ko da bai hadu da wani sama haya ba to zai buga ta ga gina shi in Allah ya fidda shi to amma da injin zai buga mafi karanci kenan amma yana kwasan mutum goma sama hanya makamancin wannan babban abin da ke fama da shi ne a tasaddu qabla an-nudj ba kowa ya kamata a ce yana karantar da fanni ba musamman irin fannin hadith musamman irin littafai na sama musamman irin littafai na sama wanda sai malamai musamman irin Sahih Bukhari wanda shine kashi a cikin littafin hadisi duk littafin hadisi gwamma ka dauko mun san da Ahmad da muke cewa yana da littafi yana da hadisi nawa 38 ko zuwa 40 gwamma ka dauko musnad Ahmad ka karanta yafi ma su bi da karanta Sahih Bukhari nan da kake gani ba littafin da yake da hatsarin karantawa kamar shi saboda littafi ne ba wai sai malami ke karantar da shi saboda ɗan wasu abubuwa da muka yi ishawa wanda wasu ne daga cikin su daga da yawa matsalar da muke fama da ita ba Sahih Bukhari ba wato mafi yawan masu karantar da hadisi mu ce a ƙasar mu bai mu sa a ƙasar mu mafi yawan masu karantar da hadisi a ƙasar mu ba wasancin su karantar da hadisi ba mafi yawan masu karantar da hadisi a ƙasar mu kuma ba ina nufi wata tsaifa muayyana ba ana laqsid tsaifa muayyana ba ina cewa wai ko kaza ko kaza ko kaza ba a bi ghadd an-nazar kawai ina magana musulmin Najeriya mafi yawan masu karantar da hadisi a Najeriya bai canji su karantar da hadisi ba saboda me dalili saboda ƙa'idojin da su malaman hadisi suka bayar malaman hadisi sun faɗi wasu ƙa'idoji dan duk wanda ke so ya karantar da hadisi dole sai ya cika su sun faɗi kaida cewa waqa'a kitaban tadri minhu al-istilah ka hadhihi wa asliha wa ibn salah asyuti kenan al-yaqi yace waqa'a kitaban fi ulum al-athar ka ibn salah wa kadha al-mukhtasar kaida ta farko dole sai ka san kaidojin hadisi ma tukunna sai ka san musalahat na hadisi sai ka san terms yana terminologies me al-hadith al-mursal al-isal al-khafi da sauran kun ba wai ka gashin su akwai masail da yawa da makamantan su dole sai ka san musalul hadith asalin
to amma yau baka san iya malamin da ke karantar da hadisi ba ba zai karantar da mai kuniya da kyau ba zai karantar da kai mai kuniya da kyau amma yana karantar da hadisi ya ma doko sahih bukhari yana karantawa ya doko sunan abi daud yana karantawa da makamantansu amma ba zai karantar kai me yake da suna mai kuniya da kyau ba balle ya nazarin littafin sai ibn hajar su mizanul itidal nasu al-dhahabi da sauransu da haka wannan dole ne wannan suna cewa kafin ka fara bude ma hadisi ka fara karantawa ba wai ka karanta ba ma masan kan dalibin hadisi mafi kanci akan ta ibn salah ko ka talfitu da yake ko suyuti ilimin ka ya kai can sannan al-hafiz al-iraqi yana cewa wan-nahwu wajibun ala man talaba wan-nahwu wajibun ala man talaba nahwu wajibi ne ga wanda yake son neman ilimin hadisi dole ka san ilimin nahwu to yadda yake shi nahwu ba za ka yi ma gane gulawa ciwo ga baki da baka san nahwu ba to shikenan sai ka zo kana karatun sai ka zo kana karatun waqatal daud jaluta na malamin lugan da bai san nahwu ba aka zo zai tafsiri ya hau tafsiri waqatal daud jaluta to daud dai suna ne jaluta suna ne to ga katala to di yadda aka yi dai wajen nan ga Dawud ga Jalut ga Qatal duk da aka yi dai kisa ta uku to duk da aka yi dai guda ya kashe daya guda ya kashe guda di yadda aka yi dai kaga sukutul fata khayrun lahu min kalamihi idza lam yumayyiz baina fi'lin wa fa'il wa qatala Dawud Jalut wanda aka yi duk wanda ya dawo fa'a shine fa'il shi yayi aiki wanda aka wa nasba ya dawo fataha shi yake fada ba wa qatala Dawud Jalut Dawud shi ya kashe Jalut shikenan am bisan fil da fal an-nahw ilmul ma'ani shi yasa malan balaga suke cimishi ilmul ma'ani ada ada ilmul nahw ilmul ma'ani yake ci masa kuma ko a balaga a yau idan kaga an-nahw a balaga in kaga ilmul ma'ani za ka an-nahw ne ilmul bayan ilmul badi ilmul ma'ani za ka an-nahw ne bahth to da haka dole sai ka san nahw as-suyuti da su sai ka ba mishi sai yace tunda yana masa istidawakat yace wan-nahwu wal-lughatu haqqu man talab wa khudh min al-afwahi la min al-kutub da nahwu da lugha wato dole ya kasance kana da jayi mai yawa na sanin daidai kun kalmomi harshen larabci kana da sawar lughawiyya ba zai kana karatu hadisi kuma kana karatun jallayi ba in dai ba kalmomin da tsawon su ya kai ba zauji ayaya aw ghayaya tabaqa kullu da'in lahu da shajjaki aw fallaki in ayaya tabaqa wannan ba normal ghaib bane ghaib ne bi ma'ana al-ghaib so wannan dan ka duba wannan aji amma in kananan kalmomi in su al-jada al-jada ya in su al-ghita al-ghita'u al-fana'u da al-fina'u kuma nan duk sai ka ja lai kana tambaya wannan bai kamata kamar nazarin hadisi ba nazari bai halitta kai nazarin hadisi ba kan tawa ba haka suka ce sannan Imam Suyuti ya kawo ta kaida ta hudu yace wa in yuqaddim qablahu al-fiqh asad asad ya san fiqh ka fara kawo ta hadisi eh so lokacin da ka fara kawo ta hadisi shikenan kai yanzu kana tafiya da dukkanin mazahib ba wata mazhaba ce in kaida kake tafiya ba don haka dole shi addinin ba a fahimta shi sai ka fahimce shi kagashin mazhabi daya tukunna in kafarka ta kafu kai siklan in ka faka taka buka istiklal amma duk malamin sun tafaki ba a sanin shari'a ba ce ka san ta kaga shi mazhabi daya mu na malikiya muke ka san malikiya dai mafi karanci ka kance isala ibn abi zaid al-qayawa ne mun don fahimci ka wato daga kasa zuwa isala inda fahimce isala ya fahimci maliki eh matsayin shi na dalibi matsayin shi na malami ma dai mai fatawa dai har fatawa zai yi isala zuwa isala wannan ya hada da muhtasar shi yaje ya gani shi muhtasar na wanda yaje gani ne eh wanda yaje zai iya eh sai yaje can ayi ta mai bugin kasa da kanshi ta zafi eh ko ba haka ba dai Allah gama ta wala yayi ta wa huwa ma sadaka bilal alayhi subhanahu bila qaid wa in jumi'a min nadan aw dhaba ba'da mujmudi aw kana sawa bahimatan aw haidan aw junubi can yayi tai yayin shiga lawali wannan da ƴan wasa ce ake sai ya shiga saniya gano yanzu aka fara muhtasa eh
da yawa sace ake lawali ba fama muhtasab ba tukunna ana gafarta wannan ko wala yusuf lawali nace ai ba fama muhtasab ba ko to wannan fawa kadan dai sai shiga fani to almuhim wannan su ne kaidun jama'ar sa kawo dole ka san musalul hadith musalul hadith kuma inda muke tunani dole ka karanta shi wajen mutakhassis yani dole ka san nah dole ka san al-lugha wannan al-lugha mun san littafin na lugha gasu nan muna kawo su so tunda su az-zuhd sal-bawda badamasi ashiniyat sheikh sheikh yanzu bai ji nace komai ba ban kawo diwani ba sheikh sheikh yanzu bai ji nace komai ba diwan da sawansu so wutiya ashiya ha maqamat da makamanta su wannan hayya mun fi so gida ka san lugha kenan wannan hikima ta malaman kasar Hausa muna cewa lugha amma ba lugha muke kawo tuwa au biya ku kai ma lokaci daya al-lughatu wal adab kake kawo tuwa lugha kake kawo tuwa inda lugha yake kawo tuwa kamusi zamu dinga kawo tuwa kawamis ana fada makalmomi kawai kana ana fasawa amma inda lugha da adabi muke lokaci daya wannan hikima ta malaman kuma sai zan duk littafin da ake karantar da kai akwai tazkiya ji ko tazkiyatun nafs ko sai masa annabi sallallahu alaihi wasallam duk littafin kasa Hausa zuhud zaka fara wannan tun kaje ko ina an kakkabe ka daga duniya ka fara da zuhud kitabun fi ash'awun tujalli anil qalbi mughaffali kullu wain tun an fara ka zo al-boda wannan annabi ne sallallahu alaihi wasallam badamasi asiyu rubin qaidat wa al-akhta to wannan hikima dai ta malaman asali ne malaman kasar Hausa Allah saka musu da alkhairi wanda ko musulunci da ba ya rade kasar Hausa bincike mafi inganci wanda Sheikh Abdullah ibn Fodwe ya nakalto daga Ahmad Baba a Timbukti cikin Hisnul Afham cewa musulunci ya shigo Kano da Zakzak da Katsina tun karni na biyar haka nakalto ga Ahmad Baba a Timbukti in ka matsa da bincike ka je kana bincike game da Bauno sai ka cimma musulunci ya shigo tun lokacin Sabanin sallallahu alaihi wasallam akwai risala yanzu haka wanda yake an kiyaye ta dan ka tsananta bincike sai ka ga ma musulunci ya shigo ne tun lokacin yanzu haka a Bauno akwai isala wasiƙa da wasu bincike ake ta kai da kawo wanda kaso mafi yawa sai yadda da wannan to wannan isala ce da Umar ibn al-Khattab sayyidina Umar ya aika ma sarkin Bauno na wannan lokaci kwaye kuwa sual muhim dai wallahi saka misal alkhairi abinda nake so in ce anan kaga su malaman hadith su da suka san fannin su matsayin ka na dalibin ilimi dan cewa wan nahwu wajibu ala man talaba talibul ilm kenan wan nahwu wal lughatu haqqu man talaba al hadith ba malami yake magana ba kafin ka fara ne karanta hadisi dole sai kana wannan fannuna sai ka san ilimin hadisi shi kanshi ka san me an nahwu ka san al lugha ka san al fiqh ka san al fiqh kuma alfiqh shi kuma zai bayon ta ka san fiqh haƙiƙa ne fiqh ba dole sai ka san usul alfiqh da alqaid alfiqhiyya sual alashbah wan nadai da makamantan su na budda an ta'rif hadhi dole sai ka san wa'annan to
to wannan dalibi ake magana me yake tunanin ga malamin da zai karantar da shi hadisi ina so kawai mu yi kiyasi wannan dalibi suke magana haqqu man talab ala man talaba wannan dalibi kai kafin ka fara bude littafi ka karanta wajen malami ya karantar da kai hadisi to sai ka ji kanin mu wannan fannunan tukun me yake tunanin ga me ga shi malami to wannan shi ya bayunta ga cewa tsakanin da Allah mafi yawan masu karantar da hadisi hadisi a kasar Hausa tsakanin da Allah mafi yawa su ko dalibi hadisi ba kai ba tsakanin da Allah duk mu da muke dalibi ilimi mun san wannan ba ayyansu malamai suke malamai ba a mu da muke dalibi ilimi malam doctor ai mun san wannan ko malamin su ina ga mun san wannan eh bai kamata su karantar da hadisi malam da yake maganar mawatibul adilla kusan na ba da rabin amsa ga wannan daga cikin da yake ja muna yaya da gingimu shine waɗanda ya kamata su karantar da hadisi ba su suke karantar da shi ba mafi yawa akwai wanda sun cancanta da bisa dai akwai su har masu karantar sahih bukhari eh in masu karantar ba ma zai karantar akwai su ba zan ce min janibi muayyan ba eh akwai su dai dai ku wani da wani da wani amma in ka duba tashin masu karantar hadisi zai ga sai an kai akwai wanda sun cancanta in ba su yi ma wa zai to daga cikin babba aliyya da ake bukata babba shi da ma nassi na alqur'ani ne nassi na hadisi ne nassi na malamai ne wanda zaka iya hukunci a ciki baka da hanyar fahimtar shi bayan wa'ancan wa'ancan malama na dalibai ne ai to dole sai ta yi usulul fiqh ta yi me usulul fiqh to shi usulul fiqh dama shi yake tanawulin nass shi yake dokun nass ya facce shi aje shi inda ya kamata aje shi shi yasa malamai zaka sun ce misali al'amu umarni idan Allah ya umarni to aika za aika za to da manzo Allah ce aika za ko Allah ce aika za to su malaman usul fiqh dai ke gane wani irin nau'i na umarni ne akwai nau'i na umarni kusan guda 8 mafi kusa kenan in ka kawo zaka in ka matsa zaka samu 10 sha wani abu amu ibahatin ne shine amu nadbin misali ko amu idhnin ne ko amu ishadin ne amu ishad amu tahdid amu wa'd ne amu wa'id amu taswiya ne suna nan ko misali a qur'ani da sunna da makamanta su bai da an ce ai aikata kaza ba kana fi dole aikata to matsayinka na wanda ya san hadisi kadai in ma ka san hadisin kenan matsayinka na wanda ya san hadisi kadai wanda ya san ya haddace hadisi ya san ma kadojin malaman hadisi in maka san usul fiqh ba to wannan ba zaka iya gane wannan ba sai ka tace manzo Allah ya ce a aikata dole sai an yi amma alhali cewa a aikata yana da fusku na kusan guda 8 ko guda 10 sha wani abu wanda kun bayani zai ka gane wannan sai ta hanyar usulul fiqh kafin da hoga malam nayi na jam'ul jawami kenan wannan jam'ul jawami shine littafi na ƙarshe da zaka samu wanda zaka karantar da dalibai dai usul maza al-fiqh abin da nake so in ce muna nan iyawai ka san nahwu ka san lugha ka san hadith ka harci al-fiqh la yake su yudi da sauransu amma duk aka yi ta aka gabe baka san usul fiqh ba to kuma zaka karantar da hadisi saboda zaka ta azan nassi inda ba wajen sa bane wanda bai san usul fiqh ba zai azan nassi inda ya kamata ya ajiye shi ba don haka dai a takaice wannan gaskiya kewa ne ga malamanmu mun yi hakuri a ji tsoron Allah fannin da baka yi ba kana karantar da shi karantar da fannin da ka iya ko wani malami bai yasa abin da ya sani na fanni ka karantar da shi iya qur'ani ka tsiya ba iya bane ka tsaya karantar mutane alqur'ani ai musulmi alqur'ani eh iya fiqh ka tsaya tsayanan hadisi baka da aliyya karantar da hadisi musamman musu buhari a kamar musu malami suke yi kamar su masha Allah da dai ku insa wanda suke ba su da yawa dai ku insa wanda suke ba su da yawa lokaci ko na'am sheikh tafadda ansa lokaci ba ansa an kai kamar yadda kuka ji dai kamin nake yi na mun zuwa lokaci ne yan dubawu ne dai hakan nan to da yake mun dade muna dan surutu haka muna da yan dubawu mun sani muke cike lokacin eh to yan dubawu dai ne lokacin ya cika na'am yi imtithali in zo in yi abin da aka ce na yi dida wata fuska Allah ya saka ma Sheikh da alkhairi Sheikh gaskiya
ya gima ma ni gaya wanda ke fadul ne nashi dama shi babban mutum mu'amala yake yi da kai a matsayin sa shi ba a matsayin ka ba al'adar manyan mutane kenan a matsayin sa yake mu'amala da kowa manyan mutane kenan Allah saka malan da alkhairi je mun dade muna tattaunawa da tsawon ya doke mu muka ji wajen ci abinci can ma muka dawo an tattauna abubuwa sosai malan yana da wasu abubuwa da na sha fadi a wanda ya san kawo tuka nan shekara 7 akwai uwa da suke biyo kawo tuka rakele telegram da tsawon su sun san da wannan na sha fadin wasu abubuwa game da malan Allah ya sani akwai wasu abubuwa da malan ya hada wanda suna da wai haduwa ga malan kuma ta wani gefe akwai abubuwan da malan da ya hada shi kadai na sai hada su ba mujamala nake yi ba ba dai na malin su malan bane wanda sun kawo tuka na shekara 7 da suka wuce ya san ina da wannan kuma na sha fadi kuma zaka sha maki mu tawara da malam haduwa dai sai jiya mu tawara da amma fiye da shekara 7 wannan abubuwan na sha fadin su malam yanda yake da karfi abin shafi abin da ke shi at-tasil al-ilmi karfi na karatun zawai to zaka yi mamaki sai wani da wani ko wanda cikin zawai dai suke ba su fita ko ina ba to ɗayin sa sai wani da wani malam yanda yake da karfi ga karatu na zamani afwan tsofiwa nake kalas malam yanda yake da karfi ga karatu na zamani ba magana ka professor ne kuma malam yana ɗaya daga cikin youngest professors da aka yi a Najeriya har yanzu ina da abin nan ɗin shi wanda biyu ke ta saka ina page yanzu haka ina shi a wayata ina snapping ɗinsa ne tun wancan lokaci da yake ina saving a Google Drive kuna canja waya abubuwa na suna dawo abinda biyu ke ta rubuta a lokacin a page ɗin biyu ke cewa ai ana masa tahni'a yayi tarqiya zuwa professor to amma su muka sani suka rubuta duk da rubutun da suke bai wuce layi hudu ba cewa yana cikin youngest professors da aka yi a Najeriya professor masu kananan shekaru da aka yi wannan kuma a dukkanin fields na ilimi a Najeriya so ka ba magana wannan so wannan yana da wahala mafi an kaga mutun ya kai mataki na professor da sauran su sai ga karatu yake da na akademanci abin ka dawo ainihin karatu babu shi to amma malam iya karatun zawai zaka yi mamaki shi wannan ma'ruf wanda suka san shi sun san to kuma da karatun sa na wannan da kuma lokaci ɗaya karatun sa na wayewa kutub da yake karatu na zamani da sauran su da fikir din sa kuma shi yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya halicce su shi mufakke ne akwai mutanen da Allah ya halicce su mufakke yo na faɗi jiya cewa ba tare da luwa da wata ta'ifa ba a Najeriya malamai da zaka ci mufakke yo ne a Najeriya to ba za su ci malami biyar ba kila waɗanda muke da Najeriya ba malamai muke nema muna da ulama Najeriya mali'a bil ulama ba malamai muke nema ba muna neman ulama mufakke yo malam yana ɗaya daga cikin su abubuwa da yawa da Allah ya kawo malam kuma duk da haka wannan bai sa shi ɗagawa ba yake da tawadu'i da akhlaq wanda suke su ne ga su mutajassida ba wani abu ne za a baka labari ba ko ga littafi abu ne suke mutajassida tare da shi irin daga wannan abubuwa kawai ina ya ce ta ubangiji malam yazo Abuja ya zauna wanda na dade yana fadin wannan yazo Abuja ya zauna amma za ga rayuwar sa kakkab ta almajiri ce ta malami rayuwar sa ta almajiri ce ta malami shi ne cewa almajiri ne amma duniya ta san babban malami bai taba damuwa da mu'amala da kowa ba da masu mulki da lokacin da duk wanda ya zo Abuja kokari yake samu connections to duk wanda Allah ya kawo central mox shi neman sa ake yi sai dai mayan su neme shi amma yayi hakuri kuma ya zauna rayuwar mananta ita yake yi kawai ba ce Abuja yake zaune Allah ya malam mafuka dai Allah saka malam da alkhairi ya ayi hakuri na ci lokaci shi fa subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta alhamdulillah to assalamu alaikum wa rahmatullah lati lokaci ma lokaci ya wuce lokaci yayi ina yankawa kowa hanzari na tabbata duka ɗaliban makaranta suna cike da tambayoyi da ta'aliqat da tsokaci cikin abubuwan da shege ya gabatar mana amma babu lokaci yanzu haka abinda muke da shi a tada sallah bai wuce minti biyu ba kuma mun so mu yi dogon magana akai ayi hakuri da wannan kuma ina shi ma shege ina yanka hanzari na neman afuwan shi ya tattaro abubuwa da dama wato kogi ne aka balle to amma kuma yanayin lokacin da muke da shi takaitacce ne kwarai abu na biyu muna ƙara godiya gare shi da ya ziyarci babban malaminmu kuma ya amsa wannan gayyata kuma aka ji maganganu daga bakinsa mun ji daɗi kwarai da ya maganganu musamman nasiha ga yanayin malamai na zamani
ga abin da ya shafi karantarwa duk da dai yanzu zamani ya riga ya nuna ya bambance tsakanin malamai da kuma malaman social media malamai da malaman social media muna duniyar social media muna duniyar raddi muna duniyar hayaniya muna duniyar tarkace amma har yanzu akwai malamai na gaske wanda wata kila ma sunan su be shahara da yawa a social media ba Allah ya saka masa da alkhairi muna wato muna yabawa kwarai da irin kyakkyawan zuciyar shi da irin kyakkyawan mu'amalar sa bi gaddin nadri an abubuwan misali bambancen fahimta wannan a ko ina akwai shi Allah ya saka ma shek da alkhairi sannan ina amfani da wannan damar ina sanar da daurin aure ranar Juma'a mai zuwa na yar gidan shi Maulana babbar Isa da za ta daura aure a nan masallaci insha Allah karfe 2 duk wanda bai samu invitation ba wannan sanarwar ta zama ita ce a matsayin invitation sanarwa na 2 ita sheikh eh na'am sheikh ya kamata wadannan zanta to na Maulana sanarwa na 2 program da muke gabatarwa a masallacin danta ta shi ma insha Allah a wannan ranar daren Juma'a 10 ga wata wanda mun gayyaci dan uwa sheikh Haluru Maraya daga Kaduna zai gabatar mana da muhadara tsakanin magriba da isha a masallacin dan tata a ran Juma'a mai zuwa shi ma 10 ga wata a ƙarshe ƴan uwa sun nemi da sheikh ya fadi wani page da ake yada karatukan sa duk da yawa sun sani to kuma dai babu lokaci da ma za a yi wannan maganan amma insha Allah za mu yi magana za mu sa a group din makarantar nan insha Allah za mu sa a group din makarantar nan gaba su nema Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya saka masa da alkhairi sallu ala nabiyil karim الحمد لله